giga. babban giga An ce memory na tafi. Ya tafi 16 giga kake mamaki. kai gaskiya babba ne memorin kwakwalwarka. Ana sai da lafiya. To yanzu motsin nan da kake na haka yana Kaga ai ka bari ya bayanin lafiya mana. yanzu kwakwalwar taka ta yi formatin. a yanzu ta dawo ne ai. Yanzu akwai ta amma ai kaɗan kaɗan. Yanzu ai ta fi da can. ta fi da Dodewa. Sanin da Allah bane yanzu gaskiya ya fi na da. A yanzu ta fi da dodewa kenan. Yanzu ya fi da ja. ja aka yi ba Dodewa fa kaɗan kaɗan. wai ya za ka ringa magana Amfanin ta ne yanzu ya fi na da. gaskiya ne yanzu yi hasashen da Tunda yanzu ka zama ma'aikaci. kwamfuta ma ba ta yi Kullum ƙara samun experience kullum ƙara samun lodin take yi kuma ba ta san Yanzu memorin kan naka wani iri ne? Yanzu memorin kan naka wani iri giga ne? ne gaskiya ba Wanne? da babban giga ne. Babban Idan giga. an ce memory na tafi ya tafi 16 giga kake mamaki. Kai gaskiya babba ne memorin kwakwalwarka. 16 giga kaga half 32 giga ke. gaskiya